Allah ya sakawa al'umar musulmin kasar nan gaba ɗayan mu da alheri. Amin. Jama'ar mu ta ahlus sunna Allah ya sakawa kowa da alheri. Amin. Jama'ar jahar Naija Allah ya saka muku da alheri. Amin. Gwamnan jahar Naija Allah ya sa likafa ta ci gaba. Amin. Kaga mu magana mu kamar ibar doki take a fili. Allahu akbar. A fili na bala ko a koye. Amin. Amin. Allah ka dora mu akan daidai. Amin. Allah ka raba al'ummar mu da bara. Amin. Muke wazo dan dare ko sheku nanzo sun ga wa'azi ya ce yazo babban su ya ba da sanarwa. Wai yanzu aljannu ne suke shiga dariya. To shikenan mu mutane mun fira Allah ya tsirar da aljannun ma. Amin. Allahu akbar.